ba rike ba wallahi ni ba rike. An ce fake October ne ko? Gaskiya ba rike ba nan ma. Bayanin da zan yi a ciki farin ciki na ni dai gaskiya ne akan wannan gwamnatin, ci gaban da muke samu da dai mun samu zaman lafiya, kuma ga abubuwa da suke akwai dai abubuwan da muke ga ake yi wanda muna ganin zuwa gaba zai kawo mana ci gaba, mun yi haƙuri.